MD ya fara nasara. Ali, babban kuskuren da za ka yi ka juya wa cif akawunta baya. Ka ga wannan abin da kake shi ne zai yi tunanin ko ne ma kake ka tona asiri. Babban kuskuren shi ne ka fahimci gaskiya kuma ka kibirta. Shin ka san menene zai faru da kai? Kaskanci da wulakanci shi ne zai faru da kai. Wallahi na rantsa ko ban tona